alaikum ya ustaz. Ni ko baya ciki ma? Ya ustaz, salamu alaikum. Ma asaba min musibitin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dan kai ne ka tafi Ya alaramma muallimat bagadarin najasi, salamu alaikum. Wai wani bisuna ne haka. Ai harka ce ta ilimi duk sunan. Na'am. A daya mu da hannun mu gama jinjinawa. Ai ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma musulmai ne? Na'am, ba sai na karasa bidan uwa. Ai ni ka san tun a wani gudu. Ka san ba ku ilimi baiwa ne. Ilimi ya baiwa ce ba ku wata wannan nazo bukata ce nazo da ita. Na'am. Ka san da an ce za a ba mu tallafin corona to kuma nayi niyyar in an ban in yi aure da shi kuma bai samu ba. Zuwa ne gonar nan taka. Na'am. Dan Allah za ka taimaka min, idan ka taimaka min na sayar. Na'am. Zan yi amarya, ka san tana zuwa da irin abin hasafin nan. Na'am. Idan ta zo da shi aka tattara aka siyar. Sai a ainihin siya maka wata ƙaran ma. Ainihin ita gwanda yake nan kai. Ta yi kuma an sami aka si. Wata ko na'am wannan muallim dan wani haka can wancan. Wata ko yanayi na rayuwa. Na riga na fensan masa da gona kuma kaga akan farashi mai sauki. Saboda ni ka gane taki na riga na suya da saboda ina bukatar nan makwabci na nan mun dan yar kawai tinka haka. Wannan taka ka siyar ka sai taki ni ma nan jira nake kuma an sami aka siya gona bata sami ba to amma dai ina jira na so layi taki gona taka ka siyar ka sai taki kake neman aro na'am ba dan kai wannan yance duk garin nan ba haka irin jami'a kuma yi Allah ya tiba kaje mana man zawaidu kai yanzu in bai da sakarci man zawaidu yanzu yanayi na rayuwa ka zo ka kalle ni wai ka ce wani dauki gona ta in ba kai man zawaidu ai abin da ka ya tafi shin ita wai yar gwamnati zaka kuma yar minista ne to na fahimta ka zo da wani abin ka kamar gwafarin fakka zuwa ka ce wani baka da niyyar ba haka bane da haka ka zo mu fahimci juna ba wata fahimta